Jama'a masu kallon mu assalamu alaikum. Barkanmu da yau. Ni ne naku har kullum Aliyu Bike a cikin wannan shirin mai suna daga bakin talaka. Kamar yadda kuka sani shirin daga bakin talaka shiri ne wanda ke shiga lungu da saƙo na jihar Kebbi domin tattaunawa da al'ummar jihar Kebbi don jin irin roman demokaradiyyar da suke sha a ƙarƙashin jagorancin Kwamarar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Sai ku biyo mu a sannu domin ku ji yadda shirin namu zai kaya na wannan mako. Assalamu alaikum masu kallon mu a cikin shirin nan na daga bakin talaka. Yau ga mu a titin bypass inda za mu tattauna da al'ummar gari domin jin irin roman demokaradiyyar da suke sha a cikin wannan gwamnati ta Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Malama assalamu alaikum. Muna gabatar da wani shiri ne mai suna daga bakin talaka. In baki damu ba da Allah muna son mu dan tattauna da ki. Babu damuwa. Malama ko za ki gaya masu kallon mu sunanki? Sunana Hauwa Abubakar Filin Sarki. Malama Hauwa Abubakar Filin Sarki, ko akwai sana'a da kike yi da Allah? Akwai, ina kasuwanci. Kasuwanci kamar na me kenan? Ina ɗauko shinkafa, ina gyarawa da kaina, ina sai da sa'ayinta, ina ɗauko buhuwan shinkafa. Ok, sana'a gumi. So to Malama Hauwa kin kai kimanin shekara nawa a cikin wannan sana'a? Shekara 5 a karance. Shekara 5. A cikin shekara 5 Malama Hauwa'u, akwai wata gudunmuwa ko kuma tallafi da ki samu a cikin gwamnati, musamman gwamnati da ta wuce ko kuma wannan gwamnati da muke ciki ta Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu? Gaskiya babu wata gudunmuwa wadda na taɓa samu, amma dai ina fata zuwa gaba insha Allah zan samu, saboda ina ganin waɗanda ake tallafa ma ana basu. To ni ma insha Allah ina son Allah ya kai min da ranar da Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu zai neme ni ma domin ya bani wannan tallafi. Malama Hauwa, ina fahimce ke dai a wannan gwamnati ko a wata gwamnati baki taɓa samun tallafi ba, amma kuma baki cire ranki ba. So to wani kira zaki ma mata irin iyaye da kannanmu da yannanmu akan ya za a yi su kama sana'a su bar zaman banza haka da sauransu? Gaskiya ina kira ga 'yan uwana mata da su tahi tsaye domin su nemi na kansu. Saboda koyaushe ko aure gare ki idan kina gidan aurenki inda kina sana'a to babu yadda za a yi ki samu matsala da mijinki, ko da bai baki ba ke ma kanki zaki iya tallafa ma kanki ki wasu 'yan lalurorinki. In kuma baki da auren ke ma zaki ba sai kin tsaya nema ga wasu maza na can daban ba wanda za a yi miki wata maganar banza. Idan har kina da sana'a kanki babu wanda zai rena ki. To masu kallon mu har a yau ga mu tare da wani bawan Allah. Malam ko za ka gaya masu kallon mu sunanka? Sunana Junaidu wanda aka fi sani da suna Dan Junaidu, mai indomi na guest phase 2 bypass. So Malam Junaidu ko in ce Dan Junaidu, shekarar ka nawa a cikin wannan sana'a taka? Gaskiya cikin wannan sana'a ta mai albarka ina kai shekara guda ina wannan sana'a insha Allah. To Malam Junaidu, a cikin shekara ɗaya kai kana sai da indomi, akwai wani tallafi ko gudunmuwa da ka samu a cikin wannan gwamnati ta Kwamarar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu? Gaskiya ban taɓa samun wani tallafi ba, ko dai ga wani ko dai makamancin haka nan. Amma ina sa ran insha Allah in Allah so ya yarda cikin wannan gwamnati mai albarka, in Allah so ya yarda insha Allah ina fatan cewa zan samu. Kuma ina da mutane da dama, 'yan uwa, abokanin arziki wanda sun samu tallafi a cikin wannan gwamnati mai albarka, saboda ina da wani dan uwa ya gina gida, ya biya ma wasu ko sun biya musu kuɗin makaranta da dama amma cikin wannan gwamnati mai albarka. Amma ni kuma insha Allah na san cewa in Allah so ya yarda ina sa ran in samu cikin wannan gwamnati mai albarka. To Malam Junaidu, akwai kira da za ka yi ma matasanmu don dogaro da kai? Gaskiya ina jan hankali ga matasa, saboda musamman gwamnatin ga ta Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu mai albarka, yadda taka jawo matasa daga cikinta, tana jawo su, tana ba su tallafi, tana taimaka musu da abubuwan more rayuwa. Gaskiya ina sa ran cewa matasanmu ina jawo hankalinsu domin su daina zaman banza, su dogara da kansu, ba dan komi ba dan zuwa nan gaba su gina kansu, abin da za su samu nan gaba zai amfani rayuwarsu kuma ya amfani iyalansu kuma ya amfani dukkanin al'ummar musulmi gaba ki. To Malam Junaidu, akwai wani irin fata za ka yi ma Kwamarar Dr. Nasir Idris na ƙudurinsa na koma kan karagar mulki 2027 idan Allah ya kai mu? Ina mishi fatan alkhairi, kuma ina mishi fatan Ubangiji Allah ya gwada mana 2027 insha Allah. Kauran Gwandu in Allah da sai ya koma, kuma insha Allah inda izinin Allah Kauran Gwandu 2 times
insha Allah su To Malam Junaidu ka ce kai ma kana tare da Comrade. ni ina tare da kauran gwandu so da kafa saboda mai gida Honorable Bashir Isa Matawalli babban masoyin shi na sannan kuma argungu da augi babu kamar shi saboda ba dan kun ba irin tallafin da yake mutane da dama sosai kuma sanadiyar kauran gwanduna duk abin da samu ya kai ma mutane argungu da augi kuma sanadiyar kauran gwanduna. To madalla duka anan ne wannan shirin namu na wannan mako zo karshe, sai ku tare mu a mako na gaba domin jin wani sabon shiri. Ni ne naku har kullum Aliyu Bike wanda ya tsara kuma ya gabatar.